hello baby na, baba na ya kira ni ne amsawa, yace da ni na sanar maka ne bosawa, ka je ka sanarwa da manya kai turowa, in ma baka da hali kai turowa baby. Allah ya kiyaye in yi auren bashi, Allah ka tsare ni. Nasifin waka dan tsaya ka ji zance, shi ba auren bashi ban gano illa ba. Rayuwa ta sauya, haka zamani ya sauya, ki bar ni in samu kuɗi, ki bar ni in samu kuɗi, kuɗin da ya amsa wanda sunan shi kuɗi. Aboki nan ne sanna baka bayanai, shi fa komai ka san rabbana inda yayi, arziki iko ne nufinsa ya so zai yi. Kai aboki nan ne aboki baba. Daga kai saurara masoyiya ta ce kuwa, ina ƙaunar ta abadan ba zan fasa ba, zan aure ta da kuɗi ba zan bashi ba, kawai dai ta jira lokaci na bewa. Shawara ce malam ba zan ki faɗi ba, kai amini nan ne ba zai boye ba, duk abin da ya tsara shi ne babba. Amanna ita ce sanar da kai kome ne. Lakadan ba ajalan ba nake so in yi, kuso kuke in yi abun da ba a yayi, kai kanka ka san daidai kake so in yi, to ba zan ajalan ba, sai dai lakadan da ikon Allah zan yi. Kashe kai na ko ba hannunka da kai. Ba zan na ce maka ba, ba zan na ce a'a ba, duk abin da ka tsara ba zan yi in duba ba. Na fahimci da kauna a ranka sosai babba, a ɗaura wurin bashin ban gano illawa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye in yi auren bashi, Allah ka tsare ni. Nasifin waka dan tsaya ka ji zance, shi ba wurin bashi ban gano illa ba.